Ke kika zama dubina, mai sa na fahimci haske na, alkawarin da na ɗauka ba za na saka ki kuka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Isa Ayabi. Kai ka zamo madubina, mai sa na fahimci haske na, alkawarin da na ɗauka ba za na saka ka kuka ba. Hakika, ni ma na yi alkawarin cewa duk shekara cikin yardar Allah zan dinga kawo masoyana sabon albam tare da sababbin waƙoƙi da kuma salo da sarrafa harshe domin jin daɗi. A san ki dai nesa, hakan ki zana jura dukkanin nisan tafiya. Ku zana rasa raina, hakan ki duyar wani aiki za da iya. Cikin yardar Allah, wannan karan ma na shirya muku wani ƙayataccen kundin waƙoƙi wato album mai suna Madubina. Dinki ne Ramatu na zan waɗanda ba mai sara ban aure ki ba, Ramatu ba za na kyala kowa ya so ki ba. Duk cikin wannan album mai suna Madubina zan ƙarasa muku waƙoƙin da na yi alkawari, zan ƙarasa na labari. Sanda na sauka garin Jasawa na tarar ana tarwa, gagari ya jike ƙasa ku ƙamshi take, gagarin da kayan ɗau sanyi hanta kaɗawa take, ni ko sauri nake da ya samu gun fake. Ku biyo mu cikin wannan album, kada ku manta da sunan Madubina. Barkanku da zuwa Naija Hausa TV.